masha Allah. Yau dai gashi nan mun zo mun dan yi taro. An dan yi zama. Amin. Dadi ana ga ka dan yi dishi ne. Ga jagoran mu nan. Shugaban mu. Uban tafiya. Ubangiji Allah ya baka ikon taimaka mana ga wannan tafiya matan mu na yau. Alhamdulillah an zauna an yi mitin kuma an karu da juna an tattauna abubuwa masu mahimmanci. Ya gidan mami ce ita ga ta bata shigo ita ma kamar karki tuya da kai matan mu a yau organization karbi sai ka hasko to ke sai gashi ni kuma ni ce yar gidan momi duk wanda zai ga momi ne sai ya biyo ta waje na insha Allah gaskiya ne gaskiya masha Allah gaskiya ne na gaida garkuwa a samu ruwan alwalan amma kuma alwalan ai kana